To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah da rahamarsa da albarkarsa ta tabbata gare ku. Ina aiki da wannan dama in tunatar da mu akan muhimmancin waɗannan kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Kwanaki ne da masu falala, masu daraja, wanda a duniya a ɓangaren wuni ba dare ba, babu kwanakin da suka kai su daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kwanaki ne da fiyayyen halitta tsira da aminci tabbata a gare shi ya bayyana mana cewa babu wasu kwanakin da Allah ta'ala yake son aiki na kwarai mu yawaita shi, mu yi shi da yawa don neman yardarsa kamar a waɗannan kwanaki. Hadithi na Ibn Abbas radiyallahu anhu, annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah khairun min hadhihi al-ayyam. Hadisi ne a Bukhari, hadisi na 969. Bi ma'ana babu wasu kwanaki a kwanakin shekara da aiki na kwarai yake soyuwa a wurin Allah subhanahu wata'ala kamar waɗannan kwanaki masu albarka. Ayyuka na kwarai ba a yi iyaka ba, aka ce dukkan al'amalu salih, aiki na kwarai a duk shekara babu kwanakin da Allah yake son su kamar a waɗannan kwanaki. Don haka abin da ya tabbata a matsayin aiki na kwarai suna da yawa, sai dai daga cikin babin misalan ayyukan da ya dace mu dage da yi, na farko yin azumi. Ya halatta mu azumci Zulhijja daga 1 ga wata har 9 ga wata, 10 ga wata mu kame baki zuwa sallan idi mu dawo gida. Azumi idan muka yi ana nisantar da mu daga wuta na tsawon shekara 70 a kowace rana. Na biyu, karanta Qur'ani. Dukkan harafi ɗaya da muka karanta akwai lada guda 10. Idan mutum ya yi lissafi ya karanta Qur'ani dukkaninsa waɗannan kwanaki, adadin ladan da zai samu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala yana da yawa. Akalla zai samu lada ya kai miliyan 2 da 'yan kai. Na uku, yana da muhimmanci ciyarwa fi sabilillahi, saboda ya tabbata da ba za mu samu aljanna ba sai mun ciyar daga abin da muke so. Ana cikin halin kunci, wanda ke da hali ya yarwata wanda bai da shi, daga cikin 'yan uwa, daga cikin makwabta, daga cikin abokanan da ake mu'amala da su, yana da muhimmanci a kyautata musu. Na hudu, yawan yin istighfari. Yin istighfari yana daga cikin abin da ke kusantar da mu ga alkhairi, ya nisantar da mu daga sharri. Na biyar, yin dukkan nau'i na azkar da ya tabbata a cewa fiyayyen halitta ya karantar da su. Yawan yin kabbarori, yawan subhanallah walhamdulillah Allahu akbar iya da matukar muhimmanci. Daga cikin ayyuka na kwarai da ya dace mu ci gaba da yi, yin addu'a. Addu'a na da matukar fa'ida a rayuwar wanda yake mai imani, don babu wani abun da yake da daraja a wurin Allah kaman bawa ya kaskantar da kai ya roki Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi. Waɗannan kwanaki gara ɓasa ce, in mun same su bana babu tabbacin shekara mai zuwa za mu same su. Sai mu dage mu yi ibada, mu roƙi Allah ta'ala ya gyara mana ƙasar mu, Allah ya gyara mana garuruwan mu, rashin tsaro da ake ciki Allah ya amintar da mu, kuncin rayuwa da ake ciki Allah ta'ala